أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أمن تزكر جيران بذي سلم مذا اجتدم أن جرى من مقلة بدم، أم هبت الريح من تلك كاظمة وأومد البرق في ذا الماء من إدم. فما لعينيك إن قلت كف فهمتا، وما لقلبك إن قلت استفك يهم. أيحسب الصب أن الحب منكتم، ما بين منسجم منه ومرتريم. لولا الهوى لم ترك دمعا على طلل، ولا أركت لذكر البان والألم. فكيف تنكره بم بعد ما شهدت به عليك أدول الدمع والسكم. وأثبت الوجد حياتي أبرة ودنم مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأركني، والحب يعترض اللذات بالألم. يا لائمي في الهوى الأذري معذرة، مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. أددك هالي لا سري بمستتر عن الوشاة، ولا دائي بمنهسم. محتني النصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن الأزال في صمم. إني اتهمت نفسي الشيب في أزل، والشيب أبعد في نصح عن التهم. سيدنا نبينا مولانا محمد رسول الله عليه السلام. الحمد لله. إذا متسيقى بدون نكراتو نلتافي نمي جرمة نمو لما أبو سعيد البوسوري الله تبارك وتعالى يدعى غريشي لتافي نقبادة بابي قوما نيغريشي ونم بابي نفركوشينا الفصل الأول باب فرقو في الغزلي أتكين غزلي وشك والغرم دكاي كارم بيجي غزلي شيني متين يريغا ya riga ya bon abu wanda yake ya yana kusa da mas da wanda yake nema. Abinda yake yi a nan ba wai yana yabon wanda yake neman bane, amma a nan lalle za a gane wa yake neman, domin yana yabon abinda yake kusa da masoyin nashi ne. Mutum ne yake son ya yabi mutumin da yake masalan kaman yana gana, to sai ya fara yabon ganan kansa. To a dauka mutumin gana ne amma yana fara masalan maulama shehu Abdullahi mai Kano, to sai aka ga mutum ya fara yabon gana. Kaga tunda gana gaba daya ne ba takila ba a gane ba, daga nan kuma sai ya fara yabon region din asantawa, to sai aka riga kula da shi. Aka ji ya fara yabon kintampo da kuma garuruwan da suke gaban kintampon za a doso fare, nan take sai aka ji shi yana yabon fare. To daga nan ma an san zai yabi maulanmu ne shehu Abdullahi mai Kano. Shi yasa abinda Imam al-Busiri yayi anan kenan, yana yabon wurare ne wanda suna kusa da harami, suna kusa kuma da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Amin tazakuri jiranin bizi salamin, wannan alif din istifhami ne, tambaya ne. Mazajta dam'an, sai ka zo baitin na biyu. In ka ce sai ka bar min din, sai ka zo karkasa baitin na biyun nan. Mazajta dam'an, wai shin yanzu ka cudanya hawaye jara da yake gudu min muklatin daga kwayan ido bidamin tare da jini? Me zai sa ka kukan hawaye har da jini? Min tazakuri jiranin, wai saboda ka tuna da wasu makota. Bizi salamin, inda a wani wuri da ake cewa zi salami, don me zai sa za ka riga cudanya hawaye tare da jini a idaniyanka? Kuka kenan, saboda wai kawai ka tuna da wasu makota a wani gari zi salami, ko a wata anguwa da ake cewa zi salami. Zi salami anguwa ce a Madina, kaga ko daga nan ma ya kamata kasancewa akwai abun da yake nema ya yaba, kuma wannan abun yana nan a Madina, kuma ba kowa bane, shugabanmu ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Am habbatir rihu, ko wai shin iska ce ko ta taso ne? Min tilkai kazimatin, a birnin kazima ne, kazima shi ma ga anguwa ne. Am habbatir rihu, wai shin iska ce ta taso ne? Min tilkai kazima, a katarnin kazimatu ne. Wa'u madal barku, koko walkiya ce ta walka fi zalmahi, a cikin duhu. Min idami, daga idamu. Idamu shi ma anguwa ne. Famali ainaika, me ke tare da idaniyarka ne? In kulta, domin naga in kai mata magana, in ka ce da ita ikfufa ki kame,
daga barin zub da hawaye da jini hama ta dam an sai ta ci gaba ma da kara zub da hawayen da jini wa malik kalbika wa me ke damun zuciyar naka ne in kulta in kace da ita istafi kisaya kisaya sosai kisaya istafi kisaya yahi mi sai anan yake kara gigicewa gaba daya yake kara gigicewa gaba daya ay asabu sabu wai shin me bege yana tunani annal hubba cewa soyayya mun katimin abun boyewa ne kai da kake begen wani kana tunanin zaka iya ka boye ne ina ba zai boyu ba ko ka boye sai ya bayyana ma baina mun sajimin ita bege ai tana tsakanin ita soyayya ai tana tsakanin mun sajimin minhu ya tsakanin zub da hawaye wa mudtarimi da kunin zuciya duk wanda ya kabu da cutan soyayya to zai kuka kuma zai rame shi yasa koda baka fadi ba kukan naka da ramewarka ya isa gane abunda ya same ka a ko a wani hali kake ciki a wani hali kake ciki laula lahawa wallahi ba don soyayya ba lam turik dam amma zai sa zub da hawaye ala talalin bisa kufai me zai kawo zubar hawaye a kufai wala arikta in ba don soyayya ba me zai sa a rasa bacci li zikri albani ana ta ambaton flowers wato albani shine kaman flower ko dukkan wata bishiya na soyayya haka dai mutum ka ganshi a cikin dare kowa ya kwanta shi yana rike da shi yana kuka ko yana ta kallo saboda ya tuna da masoyinsa wal alami tare da alami wato laula alhawa ba don soyayya ba me zai sa na rasa na zub da awaye bisa kufai kuma ba don soyayya ba da ban hana kaina bacci ina ta tunanin flowers wal alami tare da alam wato wasu duwatsu ne na masoya fa kaifa tunkiru hubban ta yaya ne zaka yi inkarin soyayya kana son abu kuma an gane kana so amma ka riga cewa ƙarya ne kai ba so kake ba don me yasa kake haka ne dan uwa ka daina yin haka fa kaifa tunkiru hubban me yasa kake musu ne an ce masoyinka ne ka ce ƙarya ne ba so kake ba ba da ma udulu bayan adilai biyu shahidat sun mana shaida bihi da cewa kana so alaika a gare ka yanzu kai da kake cewa ba son shi kake ko ba son ta kake ba ai ƙarya ne domin abin da ya sa muka gane cewa ƙarya ne akwai wasu adilai biyu tattare da kai su suka nuna mana lalle kai kana son ta ko lalle kai kana son shi wani adilai ne shine addami hawaye wasu kami da rama mun ga hawayenka kullun yana zuba mun ga kullun kana ramewa ai wannan ma ya isa mu gane cewa ƙarya ne da kake cewa ba ka son ta ai son ta kake kawai wa asbatal wajdu kuma ita bege ta rubuta hattai wata wani zane biyu a fuska na al wajdu so sananin bege idan ta da ta yi karfin to asbata hattai ya tabbatar da wasu zane guda biyu a fuska na abratin farko dai hawaye wadana na biyu kuma rama ya tabbatar mana da hawaye ya tabbatar hawaye yayi zane ya gudu a fuskan har yayi alamu ga kuma rama har ana ganin kashi shi yasa nake cewa ai littafin duk wani littafi da ya danganci waka luga ne a yanzu tun ba mu je ko ina ma ba da ya kawo kalmomin da ake nufi da hawaye da rama suna da yawa ya kawo kalmomi da hawaye da rama suna da yawa kaga hamata shi ma zubar da hawaye ne hamata zubar da hawaye ne gashi ya kawo abratin hawaye ne wadana shi ma rama ne addam'i shi ma hawaye waye ne sikami shi mara mani duka lugugi ne masu yawan gaske to wa asbatal wajdu hatta abrat wadana misal al bahari misalin rawaya ala haddaika abisa fiskanka wal anami tare da anam al bahari da al anami duka bishiyoyi ne na am gaskiya ne taifu man ahwa bakun nan da nake so sara ya tafi shi yasa bakun masoyina ya tafi na'am haka nan ne sara ta yi mana ahwa bakun da nafi so ya wuce ya banni tunda ya wuce ina zan iya kwana fara raka ne shi yasa na tashi daga kwana na kasa kwana wal hubbu domin ita soyayya ya ataridu lazzati yana jawo dadi iri iri amma bil alami dadi ne mai hade da radadi domin kana tare da masoyi zaka ji dadi in kun rabu ko zaka ji ba dadi kaga shine dadin da an cudan ya shi ne da zafi ya la'imi ya kai mai zargina fil hawa a cikin soyayya ya mai zargina cewa soyayya na yayi yawa to bai kamata a ce ka zargi ni din ba hakan bai dace ba
uzuriyu ka yi min hanzari ma'aziratan hanzari, ka min hanzari kada ka yi sassaurin zagi na ko zargi na minni daga gare ni ilaika zuwa gare ka. Ya kamata a ce ka yi hanzari gare ka zuwa gare ni, walau an safta, amma na san baka yi adalci ma ba da ka zarge ni. Don da za ka yi adalci lam talumi, da baka zarge ni ba, da baka zarge ni ba, domin a darka haliya, halin da nake ciki a darka ya fi karfin ka, ya ketare ka. La sirri bi mustatirin, sirri na ku ba a boye ba ne, sirri na bai boye maka ba. Anil wushati, daga masu zarge. Da i shi ko cuta na bi la bi munhasimi, ba mu yankewa ba ne cuta na ku, ba mu yankewa ba ne, bi munhasimi, ba a yanke ta ba. Mahattanin nus'a, ka ta min nasiya, kai ta min nasiya, wai na bar abin da nake so. Lakin sai dai kash lastu asma'uhu, ai ban ji nasi'an naka ba. Innal muhibba, domin shi masoyi. Anil uzali, in dangane ga masu zargi. Fi samami, ya tabbata a cikin kurumta. Idan mutum yana son abu, to komin zargin ka da shi ba zai ma ji ka ba. Inni tamtu nasiha shayba, domin ni na tuhimci nasiha furfura ma fi azalin a zargi. Da furfuran ta fito min ma ai zargi ne yake nuna cewa ya kamata in rabu da komai in koma ga Allah. To amma na kiya, shine sufa, a shayba shine sufa. Fitan sufa ai kamar gargadi ne, amma duk da haka ban karbi gargadin sufan ma ba, balle gargadin mutum. Wa shaibu shi ko sufa, ai abadu shi ne mafi nisan finosin a cikin nasiha. Ani tu'ami, da a ce za a tuhince shi. Kowane irin gargadi, kowace irin nasiha, za ka iya cewa karya ne ko gaskiya ne, amma ban da sufa. Ai in sufa ta zo, ai abadu, ai nisa take a nasi'a da a ce wai za a tuhumci sufa, wai karya ne, wai ba sufan gaske ba ne. Ai ba sufan karya ko sufan gaske, amma duk da haka ma ai ban karbi nasihan sufan ba, saboda na riga na yi wanka da ruwan soyayya. Alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.